sarki mai nisu sarki mai nisu kai kai jinnu a hadin sama da zulmulki baka da mai baka ya ubangiji kai ne mai da uwa ka haife alhaji Allah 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 ya ramanu la ilaha illallah Allah dubri masirri haqiqati dubri masirri haqiqati dubri masirri haqiqati bada mun bar dutse shiga da lafiya ya bada gire Allah yo salatika adadin girman ka kai wa wannan da ka fi so baka da tamkar sa annabi Muhammadu alai Allah sahabbansa har adil baiti Fatima ruhin gudaya ka dan duka da lahira ya ummula sanai zara mu faukal mukamati ga takin ubangiji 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 ya ali in ka kashe fa Allah ne ya kashe mu dai duba muke wurin da kake na fadi maula ya muradi na shehu isa da ka nake dai bayi ne ana ganewa akan ka sai dai soyayya ba mu ganin aibu ba kowa sai rabu wanda ya san Allah ba zai kalli fegan kirista dan lara sama kafin ka dau aikin ta wanke sa Allah ya bayyana ya zo masa a zahiri ya koma ubadu ka santar a awwalu a ƙarshen ya zauna da hakimu sarkin sarki ne mabiya Allah ko ina kuke sai kun halaka sanaro badagiri ga gaba kuma a gangare jallin zami da an ja ka badagire a mutu kai baban kowa ne a ilu kai ba a ja maka badagiri aiki kawai kake jali kudin ka suke ko da magiya ko kar a yi maka zuwa kake ayya badagiri hattara rijali ga maganin magiya Allah ba kare kan ya kafi ka ga mai guduma zaki uban baban kure badagire ne ga jiran dubu ka mayar da su yan zaki ne gibiri mabancin salatuka an kasa sanuka wayi kake mai bawa sada ta assignment principal baban teacher baban teacher baban teacher garkuwa ga tufatul agalaki magan fada mai madina tumayyarwa rashin jani jamuya mai kafin mutum jani shewa titi sarkin tarbiyya can madiya kun shiga uku kibiri mai yana kallon ku ba mai kwafe wasan na kare mun zo ta gangare in an yi ruwa shuka riga da suke da yawa ai sun yi gini wani zai zama launi shi yasa Allah yake ba su sun shaida ne ai shi ke ba su duk mai san shehu ya wuce kauni da karshe Allah daidai ne kuma bayi ne sarkin ya yi kira dole fa da zaka ji algaita sarkin yana kira shi yana kira shi badagire guduwa ake muddin ya kira zaki hanyar ka daya mutuncin na duniya shi ya sa badagire in ka zo dole a tsaya gajiyar da duniya ku ne a sama babu wani kage kalle daga ka zo to a tsaya ba a yi maka magiya duburi mai idan kuka zana layi to a tsaya ka ji so dishi duburi ma adan ku Allah a barhama kun gari ya Allah Allah wa Allah la ilaha illallah wa Allah Allah ya Allah Allah wa Allah la ilaha illallah Allah dan ne za Allah dan ne za Allah dan ne zan huta zaki ne ya biyo ta yi muku dube mu dan isar ku kar da a cuce mu ayya mu dage maza kun ban la ilaha illallah Allah